الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير؟ وبنجيتي ما ننسخ من آية أبين بدون مكشافي ما آية رأي من شافي كرافنت بحكمت انت كوكم من شافي حكمت انت كبير بند كرافنت كوكم من شافي كرافنت بمشافي حكمت انت با ما ننسخ duk abin da muka shafe min ayatin na wata aya aw ninsaha ko muka kyale ta bayan ko da akwai ta yanzu sai aka cire ta a lissafin ayoyin alqur'ani na'ti bi khairin minha to zamu zo da abin da yake mafi alheri sama da ita aw mithliha ko kuma wanda yake daidai wa daidai da ita ta fuskar alkhairi wato wannan aya ce daga cikin ayoyin da suke tabbatar da samuwar abin da ake kira an-nasikh wal mansukh a cikin alqur'ani mai girma wanda wannan dukkan ahlus sunna tun daga kan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun tabbatar da tabbatuwar an-nasikh wal mansukh a cikin addinin musulunci a cikin qur'ani a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam farko wanda ya fara zargi game da samuwar an-nasikh wal mansukh shine yahudawa suka ce ma ba da muhammadin يأمر أصحابه اليوم بأمر ثم ينهاهم عنه غدا. ليس محمد يويتي لصحابان تكويتا با وزغلية نوشي كدينا وطرانا يسوك دينا وطرانا يسوك كدينا يدو مصر قادر ولا ويسوك شكر من ذنب الله دنجن رسامور الناسف والمنسوف سي الله يسي مرمز دمرتني أمر دين النبي ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها كما رد أن الله يسي وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون إذا مك مثني وتا آية بوتا آية إذا مك مثني ونه كنتم بونه كنتم دا أبو هلال لي يوأك وايدري أنت حرام ودا حرام لي ينزعك في ياغم هلال إذا مك يهكا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل جملة مؤثرة باكنا كافو أجيب كاريسي ميكي فاوا إذا من يهكا kafirai mai suke cewa idan mun yi hakan sai Allah ya Allah ko shi yafi sanin me yake saukarwa to amma idan mun yi hakan su ne suke cewa qalu inna ma anta mustar to sai wai kai manzon Allah sai kake cikin alqur'ani san jiya ne kake kada yau ka ce kaza gobe ka ce kaza yau ka ce kaza wata rana ka zo ka canja bal aktharuhum la ya'lamun Allah ya da yawan su za su sani qul nazzala ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu وهدًا وبشرى بالمسلمين سيد سو روحي مي قركي لي يسوكا دونا القرآن دا وجن الله روحي مي قركي شي لي ملائكة جبريل يسوكا دونا القرآن دا وجن أبنجدنك ليثبت الذين آمنوا دن يثبت الدوات أن سكي إيماني كم إيماني دن كم القرآن يزمه إسليا دن قرآن يزم تو بسارة دوات أن سكي مسلمين أشي وقن نم آلو يقدابي قركشن سو أكي إيا سهين ترهكون تن الناسخ والمنسوخ idan an ce annas shafe hukunci shine a shafe wani hukunci na shari'a da wani sabon hukunci na shari'a a jiya ko shekarun jiya ga wani hukunci wanda qur'ani ko hadisi ya tabbatar a yau ko a gobe ko a jibi kuma a shafe shi da wani hukuncin wanda shi ma qur'ani da hadisi ne ya zo da shi a nan za mu fahimci abu biyu hukuncin da aka shafe da dole ne ya tabbata ne ta hanyar mai qur'ani da hadisi wanda ya shafe shi a yau dole ne ya tabbatar ne ya tabbatar da shi qur'ani da hadisi a cikin babu ijtihadi a cikin annas wani bayan ijtihadi ce to na yi ijtihadi
na fitar da sakamakon cewa aya ta zaman sufiya ce ijtihadin ta zama taqiqul ijtihad ba a lura da cewa aya ta ijtihadi ko dole sai da dalili dole sai da khitabi shar'i idza qara'a hukmi shar'i sabit bi khitabi shar'i asa dole sai a samu hukunci na shari'a tabbatacce wanda ya sauke tabbatar da hukunci wani hukuncin na shari'a tabbatacce da miki ya zo take wannan shine abin da ake kira suna annas kuma kalar hukunci hukuncin da aka shafi a cikin alqur'ani kala uku ne kuma dai abin da an shafi karatunsa an shafi tilawarsa wanda a yanzu babu rubutun ayar cikin alqur'ani sannan hukuncin na tabbata cikin addinin musulunci wannan hadisi ya tabbata cikin sahihi muslim wanda aka karto daga abin aswad har zuwa ga abu musa yace ba'atha abu musa al-ash'ari ila qurra'i ahli al-basra abu musa al-ash'ari ya aika zuwa ga makaranta a garin basra ku gani idan kun ji an ce al-qurra a cikin hadisi ko a yare na sahabban manzon Allah ko tabi'ai so a lokacin in sun ce al-qurra ba suna nufin makaranta a yau da muke cewa makaranta dan ayo idan mun ce makaranta to zaka samu zuzurutun makarantan da sanar da su Qur'ani kila basu iya ahli riba kila basu iya arba na hadisi ba kila basu iya wala abu na ilimi ba amma dai makaranci ne Allah ya bashi alqur'ani to su a da sai idan sun ce alqurra mutumin da ya haddace shi Qur'ani kuma ya san ma'anarsa dai ya haddace shi Qur'ani ba jahili bane kuma ya san ma'anarsa to abu ne da asali ya tura zuwa ga qurra na garin Basra fa dakala alayhi 300 rajulin kad qara'a alqur'ana ya raba goren da ya tane ga dukkan masana wanda sun haddace alqur'ani sai ga mutum 300 daga garin Basra kadai duk sun taho fa kana fi antum tiyari ahli basra wa qada'u ku ne zarata zababbu a cikin mutanen garin Basra ku ne masanan cikin su fatluhu ku yi kokarin karantar da ilimi dan tare kasa yadda Allah ya baku kuka haddace kuka san ma'anar ku karantar da mutane su haddace su ma su san ma'anar wala yutlamna alaykum al-amru fataksu qulubukum kar ku yadda lokaci ya tsawo ba ku karatu ku karantar har zukatan ku su kekace ku ba za ku hukumu ba ku san wani goyi dai idan zuciyar mutum ta kekace ta lalace shi ba zai karantar da mutane ba kuma jin hausa yake dan me wani zai zo karantar da su so yake a kyale mutane ba su waye ba a kife yayi ta kifa su baya san su waye ta fuskar addini su san qur'ani su san hadisi su zanto yan birnin sunnar ma'aiki baya san haka so yake su zama jahilai ba su san komai ba ya fada su da ya ga dama dan haka sai ce ku karantar kada ku dade har zukatan ku suke kace kama kasar qulubu man kana qablukum kama zukatan ladan da suke kafin ku suke kace wa inna kunna naqra'u sura da Musa habbai mun kasance muna karanta wata sura cikin alqur'ani kunna musbihu ha fi quli wa shiddati bi bara'a wajen tsawon sura da kuma abin da take dauke da shi na hukunta hukunta masu zafi muna kamanta ta da suratul bara'a gaira anni qad hasastu minha abinda kai mu iya haddacewa daga cikin ta kafin a shafe ta law kana ibn adama wadiyan min malin labtaga wadiyan salisan wala yamla dawsa ibn adama illa turab yace wannan aya ce a cikin wannan sura da ba ta kanta a yanzu ina wannan sura gaba ɗayan ta babu ita cikin alqur'ani ta zama mun kuka tilawatu wal an shafe hukuncin ta an shafe kuma karatun ta babu cikin alqur'ani gashi abu musa al-ash'ari yace muna karanta ta daidai take da bara'a wajen tsawo wajen abinda ta kunsa na tsani na tsanantawa wajen hukunci ko hukunci ne zafi zafi yace amma abin da na iya haddacewa a cikin da yanzu bayan karanta ta shine wannan bangaren law kana ibn adama wadiyan min malin lam taga wadiyan salisan da dan adam yana da wani katon rami guda ɗaya na dukiya da ya tsaya guda biyu na dukiya da ya so a ce ina ma uku ne wala yamla udawfa ibn adama illa turab ba abin da ke cika bakin dan adam ko cikin sai biya da su sai kasa ta kabari ita da wannan aya ce ada duk da akwai hadisi da inganta manzo Allah ya fata hukunci maka mun sun wannan amma dai wannan aya ce a da a wata sura wadda an shafe ta wa kunna naqra'u suratan mun kasance da muna karanta wata sura kunna nusbihuha bi ihdal musabbihati mun kasance muna kamanta ta wajen tsawo sai daidai da tsaye daga cikin musabbihat surorin da suke dauke da tasbihi subhana allahi ma fis samawati wa ma fil ardi subhana allahi ma fis samawati wal ardi sai ta daidai su wajen tsawo amma ita ma yanzu an shafe ta fa untuha yanzu an mantar da ita babu ita gaira anni kad hasistu minha sai dai abinda na haddace daga cikin ta wanda har yanzu bai koya ba ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la tafalun fa tuktabu shahadatun fi anatikum fa tusaluna anha yawmal qiyamah aya sai da wannan
kuma an kace ta ya ku wadanda suka yi imani dan ne kuke fadin abinda ba ku aikatawa sai a rubuta a matsayin shaida a daura ta a wuyan ku ranar tashin kiyama ai muku tambaya game da ita dan me kuke fada abinda ku aikatawa ina fatan kun fahimta to wannan shine abin da yake mansukhu tilawa wal ma'ana an shafe nafsun babu shi yanzu cikin alqur'ani an shafe hukuncin babu shi cikin musulunci na biyu wanda an shafe nassin babu shi cikin alqur'ani amma hukuncin yana cikin musulunci kamar maganar jefe mazinaci wanda yake magidanci mata ko namiji wanda ya taba yin aure in yayi zina a jefe shi ash-shaykhu wa shaykhatu idza zanaya farjuhuma al-battatu al-battata makalan min Allah wallahu azizun hakim wannan hukunci aya ce da cikin alqur'ani amma an shafe karatunta amma hukuncin jefewa yana nan cikin musulunci tunda manzon Allah ya jefe ma'i kuma ya jefe al-ghamidiyya sahabban sa ma sun jefe ashe hukuncin yana nan cikin musulunci to amma yanzu da aka samu wadansu jahilai sai su ai babu jefewa cikin alqur'ani ba haka ba mu jefe ba hadisi ne kawo jefewa hadisi ya saba alqur'ani sai su rufe wato hukunci na cikin musulunci da jahilci bal kadzabu bima lam yahitu bi ilmihi wa lam ma ya'tihi ta'wilu haka wadansu suke in sun jahilci abu sai su kare ta shi hujjar su shine su sun jahilci shi da haka ya zama ƙarya kenan to da abin da ku jahilci ne kuma sai ya zama ƙarya ina ba don kumfahimta sai na uku abinda ga hukuncin arbuci ga ayar arbuci amma an shafe hukuncin ta to wannan shine ya fiyowa cikin almansu wanda ga ayar arbuci a cikin alqur'ani amma babu hukuncin ta wannan shine ya fiyowa a takaice gudu wanda yake son ya more a cikin hukuncin nasu almansu ya zaɓi kowane littafi daga cikin littafin ulumul qur'an ko ka ɗauki al-burhan fi ulumul qur'an na imamu zarkafi ko ka ɗauki al-itqan fi ulumul qur'an na imamu suyuti ko ka ɗauki na ƙasa ƙasa irin su mubahis fi ulumul qur'an na manna'ul qattan za ka ga wannan hukuncin ko ka ɗauki kowane littafi daga dama cikin littafin usulul fiqh ko al-mustasfi na imamu al-ghazali ko irshad al-fuhul na imamu shawkani ko dukkan littafi ko ihkam al-ahkam na ibn hazm ko ma na wane ne za ka samu hukuncin annasu al-mansu ko kuma ka ɗauki littafin tafsiri duk littafin tafsirin da kake so ka ɗauki fassarar wannan aya da fassarar wannan aya da ke cikin suratul nahl cikin suratul nahl wai za baddalna ayatan makana aya musamman tafsirin qurtubi ya wasa a bayani da ciki da shi da sauran tafsir ko kuma ka dauki daya daya kullu tafsir wanda akai akan nasikul mansukh sai daga ciki kawai zan faɗa dan ba lokaci shine nawasikul qur'an na imam ibn al-jawzi to idan ka dauki wannan ka haraka ka karanta shi ka karanta shi ka karanta shi sai ka fahimci masalan amma anan gurin kawai mabudi ne muka bayar ma nan saf min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw mithliha abinda duk muka shafe na hukunci ko wata aya aw nusiha ko muka mantar da ku ita ko kuma a ce muka kyale ta ba akwai ta yanzu mun kyale ta babu ita cikin alqur'ani na'ti bi khairin minha to za mu kawo mafi alkhairi fiye da wanda aka shafe din aw mithliha ko kwatankwacin ta alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir kun baka da masaniya kai mai karatu cewa Allah mai iko ne akan komai in ya ga dama ya kafi abu in ya ga dama ya kore abu yanhallahu ma ya kafi wa yuthbit ko wa yuthabbit wa indahu ummul kitab Allah yana tabbatar da abin da ya ga dama yana kafi abin da ya ga dama ita ma wannan ayat a karkashin fassarar ta wato can karshe karshen suratul ra'd kenan wadannan malaman annan kuma suke bayanin annasu kullum wadannan ayoyin guda uku kusan karkashin su da ake yin bayani yanhallahu ma ya sha'u wa yuthabbit wa indahu ummul kitab alam ta'lam anna allaha lahu mulku samawati wal ard baka da masaniyar cewa Allah mai iko ne akan komai wa malakum min dun allahu mulku wa mallakar sama da kasa duk tashi ce wa malakum min dun allahi min waliyyin wala nasir ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin wani makusanci da kusantakar sa zai muku amfani wala nasirin babu wani mataimaki ba Allah ba wanda zai taimaka muku wato a ranar tashin kiyama don ku tsira daga fushin Allah don ku tsira daga azabar Allah alwaliyu ana nufin alqarib makusanci domin idan aka busa ranar tashin kiyama ba maganar kusanci kuma fa izanu fi suri fala an sawa bainahum yawma idhin wala yata'alun iyaye ba za su haifa da ƴaƴansu ba ƴaƴa ba za su amfani iyayensu ba kowa sai yayi imani sai ya aiki na gari shehi ba zai amfani muridansa ba muridai ba za su amfani shehinsa ba kowa sai yayi aiki yayi imani yayi aiki na gari tunda dai manzon Allah ya ce ya Fatimatu binta Muhammad ko ka ce bintu Muhammad duddaini salini min mali bashi iti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a ya ce Fatima yar gidan Muhammad tambaye ni cikin dukiyata me kike so a wurin Allah wallahi baki sa in wadatar da ke komai ba shikenan sai wani shehi yace zai wadatar da dalibinsa ko wani wali yace zai wadatar da muridansa ba wanda zai wadatar da wali ko wani ya imani sai ya aiki na gaba wa malakum min dunillahi min waliyyin banda Allah ba ku da wani wali majikuncin lamarin ku makusanci da kusancin zai muku amfani wala nasiru babu wani mataimaki
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير أم كل تتنان أكم باب انت ستزنتو ما أنرسى وتتنبيتي هل تريدون أن تسألوا رسولكم sai so kuke ne ku rinkaiwa annabinku tambayoyi kama su'ila Musa min qabl irin tambayoyin da aka rinkaiwa annabi Musa a da ba tambaya ta neman fahimta ba ba tambaya ta neman hukunci dan mutum yayi aiki ba a'a tambaya ta ta'annuki tambaya ta jafa'i da neman kure wanda aka tambaya irin wannan tambayar kuke so ku yi manzo sallallahu alaihi wasallam irin yadda aka wa annabi Musa وجئنا تبعت يا أنو موسى سورة النساء آية بيالي يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصائفة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطان مبينا أهل الكتاب يهود النصارى سنة سنة تنبيرك waɗansu su manya-manyan tambayoyi wai ka saukar musu da wani littafi daga sama yau dama can sun tambaye annabi Musa tambayar da tafi wannan girma dan cewa suka yi da shi arina Allah jahara suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah a sarari ga mu ga shikiri da buzu to kaga wannan ai tambaya ce ta kuri to shine Allah ke zargin masu irin wannan tambayar da manzon Allah a lokacin rayuwarsa turiduna an tasalu rasulukum kama su'ila Musa min qabl shine irin tambayoyin da mutanen muka suka rinka yi lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta 'alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrifin aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyik hatta tunazzila 'alaina kitaban nakra'u allati qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula tambayoyin da suka yi masa kenan wai ba za su yi imani da shi ba sai ya bugo musu da ruwa a cikin garin Makka ko ina ga idaniyar ruwa dan suna zaune cikin sahara cikin tsandauri da duwatsu ko kuma su ganshi da gida na zinari ko su ganshi da wata gona wawa kekiya ga dangin kayan abinci inabi da dabino da sauran kayan marmari a ciki ko kuma kawai su ga gashi an zuro wata matattakala yana tattakawa ya hau sama idan ya hau sama ma ya ce ya je wurin Allah kuma idan ya dawo ba za su yarda ba hatta tunzila alaina kitaban nakara'u hatta mun ga mun tafi rubutacce daga Allah zuwa ga Abu Jahil ko daga Allah zuwa ga Utba ibn Rabi'a ko Shayba ibn Rabi'a ko Annabi ibn al-Harith ko dukkan wani kafiri tambaye ta cikin mutanen Makka wai sai an rubuto littafi da sunansa hatta tunzila alaina kitaban nakara'u Allah ce kul sai da su subhana rabbi ubangiji na ya tsarkaka ya fi karfin yadda kuke zaton shi da tunaninku gajere hal kuntu illa basharan rasula nikam ai ba komai bane face manzo abin aikowa ba na iya sa Allah yayi abin da bai ga dama ba fa alim bima yuridu li abin da duk kuka ji na faɗa wanda ya mun wahayi ne ba na iya yin kankan ba in nemi abin da bai dace in tambaye shi ba in roke shi abin da babu ladabi cikin tambayar sa dan ko yanzu tambayar da kuke tarihin ladabi ce dan haka ba zan roki Allah ba balla sanama Allah ya ansa dan babu ladabi ce ba wai dan abin ya fi karfin Allah ba subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula sine am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qabl imma ga dawamu ce hal dinnan bi ma'ana bal al idrabiyya kenan sai zanto idrabun intiqaliyyu domin akwai al idrab al ibtali akwai al idrab al intiqali al idrab al ibtali kace ja'a zaidun bal amrun wato kana son ka bada labarin zuwan amru sai ka manta ka ce zaid to ka riga ka fada sai da ba kika ce bal amrun ma'ana ba zaid nake nufi ba amru nake nufi ta zanto idrab ne al ibtali ma'ana abtalta maji'a zaid
likai tusbita maji'a amri ka zo sa zuwan da kace zaidu ne yazo dan ka tabbatar da amru amma al idrabul intiqali shine an tantakila min hadathin ila hadathin min khabarin ila khabarin min waqi'atin ila waqi'atin ukhra kana cikin ba da wani labari sai ka tore shi kace ba ma wannan ba ga wani labarin daban ana cikin ba da manan tasmin ayatin aunin sihanati da khairin minha aw misliha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir alam ta'lam anna allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliy wa la nasir am turiduna ba ma wannan ba ma qadir an nasku ba ma ita ba yanzu ku dawo ga wata qadiyar daban shi ne al idrab al ibtali am turiduna an tasalu rasulakum kam al intiqali ka lika tawfi al idrab al intiqali jazakum allah khairan am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila musa min qabl wa man yatabaddal al kufra bil iman dukkan mutuman da ya musanya kafirci ya bar imani wato ya musayar kafirci ya bar imani fa qadalla sawa asabil hakika ya bata bata wanda ya bace wa kai tsakiyar hanya wadda kaseerun min ahli al kitabi da yawa daga cikin ahli al kitabi sun so law yamdunakum inama ati sun sa kun yi ridda min ba'di imanikum bayan imaninku kuffarin ku zama kafirai ku koma bayan ku zama kafirai haka yahudu suke so haka kirista suke so gore su ya zama kafircewa Allah in abin zai fito fili a yahudanci saboda yahudu babban abin da yake so ya da fasadi a ban kasa ya kirkiro muku gidajen sinima ya kirkiro muku gidajen raye-raye ya kirkiro muku wasanni duk a cikin wasa ko na ƙwallon kafa ko na basketball ko na wani lawn tennis ko na polo ko na hockey ko dukkan wani wasa a duniya kun taɓa ganin wani club da yahudi ya ci amma za su kirkiro ku sai su kuma su ne wakilan masu gidan wasa su ta karɓar kuɗin ku don shi yahudu ba wani dala ne ya ta karɓa aikinsa kenan za su kirkiro muku su shigaltar da ku kuma kun taba ganin wai a ce ga wata tasha an kafa ta dinta ya da yahudanci a duniya ku zo ku shiga yahudanci ba gurin da yahudai bane wai a shiga addinin su sai addinin su na kabilanci ne na ƴan mungada ne bai daune shi gaba amma shi gurin sa ka kafirce wa Allah ko wani nau'in kafirci wannan kai ta shafa je kake yi shi in ka kafirce ka biya shi gunki zaka bautawa addinin buda zaka shiga kristanci zaka shiga a ka bauta duk abin da kada maka bautawa shi dai zai yi gurin haka zai so haka shi yana jin daɗi ne a zuci lokacin da aka kafirce wa Allah ai ka san malamin yahudu lalle yana da shari wai ba so yake ka shiga addinin sa ba shi ka kafirce wa Allah kawai gurin sa biya shi ne wadda kaseerun min ahli kitabi law yurduna da yawa cikin ahli kitabu gurin su shine ina ma su kautar da ku yi riddamin ba da imani kun kuffara da haka cikin gurin su ya da mana kowace irin farna zo su kawo su ce wa zo a karantar da sex education waya ce wai ai ba fasara za a koyar ba wai abin da za a koyar shine yadda yaro zai san bambancin halitta tsakanin su da ƴa musu kinka sun yi girma dan kare girma yana mutane tambayoyi kun kyale shi girma su ne mani sai a koyar da wannan har a zo a sa wannan cikin syllabus din karatu a karantar da fasara a karantar da rashin mutunci to dukan wannan aiki ne na Yahudawa yaya za su lalata tarbiyyar mutane kuma inda sirrin abin yake sune Ubangiji Ta'ala ya siffanta su mummunan halitta da su mummunan siffa cikin Al-Qur'ani ya siffanta su da birai kunna lahum kunu qiradatan khati'in qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika makubatan 'inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata sannan ya sa su zanto aladu wal khanazira وعبد الطاغوت اولئك شر مكان ما ضل عن سواء السبيل sannan kuma ya siffanta su da jakai matalul ladina kummilat tawrata thumma lam yahmiluha kamatalil himari yahmilu asfara sai suka ce sai mun rama akan sauran mutane mu mayar da su jakai su sosai sai abin da muka tsara musu yanzu to ba ku da tunani politically ne ya kamata ku yi ba ku da tunani economically ya za ku tsara siyasar ku ta tattalin arzikin kasa sai abin da yahudi ya tsara mu su mai da duniya wawaye su fito da su daidai fita da mace take yi ta sa wani tanti a nan ta sa wani tanti a nan gurin wata kalan hoda a nan wata a nan wata a nan gurin tarihin abu ba wani ba yahuda ne a Denmark ya je irin gandun daji din nan sai da irin gogon biri irin gorilla din nan an yi masa irin ado makamancin wannan yakan laye dariya ya more yace shi ko sai ya mayar da matan al-ummiyuna sun zama kamar wannan gaggaburi ya za su sai suka rinka bude gidajen a wato yin kaya masana'antu na kayan ado kamfanoni na kayan ado na mace tun ana tallata su ba a yadda a yi ta tallatawa Bature ya yadda ya kashe miliyan 5 wajen talla yana faduwa dan nan da shekara 10 kila zai zo ci ribar miliyan 20 a siyasar tattalin arzikin sa ya yadda da wannan ya ta faduwa yau
dan yi gamsar da kai, kuma suka hul suka yi amfani da kafofin watsa labaransu su gamsar da cewa in mata suka yi wannan shiga shine zullunci. Shikenan sai ya kasance mata suna irin wannan shiga, a sa wata irin koda anan wata kala anan gurin, wani akan gila, wani akan mai kala daban-daban kaya dai na ado waɗanda suke na rashin mutunci, na fitar hankali, na rashin arziki, arziki bugun biri suka fara gani yayi. To idan suka ce umumiyyun su Yahudawa, suna nufin sauran duk wanda ba Yahudi ba a duniya, su a wurin su da musulmai da kirista da mai addinin Buddha duk umumiyyun ne. Suka ce laysa alaina fil ummiyyin sabil, in mun ci dukiyar wanda ba Yahudi ba mun ci bulus, halal ne su a aqida su Yahudawa haka ne. To ya za su sigaltar da duniya gaba ɗaya, su watsar da hankulan mutane. Shi yasa ba wanda zai gane ba Yahudi ya san sharrinsa sai musulmi. Shi ko musulmi saboda hasken da Alkur'ani ya bashi ne zai gane, wanda ba musulmi ba zai gane. Ina da tantan fahimta. Wadda kathirun min ahli kitabi law yuridunakum min ba'di imanikum kuffara. Idan ce ahli kitabi ai ya shafi yahudun da kuma kirista, to kila wani ce to ai su kirista ba su damu da kabbata ba. Ah, ba sanan kiran ka zuwa da addinin su ba? Shi kan addinin su Siriya ne, ai ba Siriya bane ba. Kuma ma akwai rubutu da Professor Muhammad Kutubi a cikin littafin sa Waqi'un al-Mu'azzab. Yana ba da labarin waɗansu masu aiki na yaɗa kiristanci a Afirka sun yi wani taro wata rana a Cairo a Egypt. Da suka yi taro ɗin sai suka yi lissafin kuɗaɗen da suka kashe a cikin shekaru 10-20 da kuma nasarar da suka ci, sai suka ga an kwatanta nasarar da aka ci da kuɗaɗen babu riba, hasara aka yi. Suna ta damuwa, suka ce ba mu taɓa ganin wani tantagaryen musulmi a cikin musulunci tsundum ya zo shiga kiristanci ba, sai dai wani jahilin musulmi wanda mun tsince shi da kafa ɗaya ko da ido ɗaya ko an masa ko baya da gata ko maraya da aka jefar a gidan marayu, mu je mu tsunto shi mu ba shi ilimi mu sa masa sutura mu kula da shi mu biya masa kuɗin makaranta, shi ne ke zama kirista. Amma wata rana a ga wani musulmi wanda ya gamsu da musulunci ya fahimce shi ya zo ya shiga kiristanci, suka ce ba mu ga wannan ba. Sai wani ɗaya daga cikin manyan fadansu yake cewa da su, wato dan kada mutuwar zuciya ta kama su, su ragwance su kin aiki da yake sun iya makirci, sai yake cewa da su, ku tsammaninku wai mu ɗauko musulmai daga musulunci mu sa su cikin kiristiyanci? In ma kuna tunanin wannan ita ce ajandar mu, to kun yi kuskure, domin in mun yi musu wannan mun yi musu gata. Abin da za mu yi musu shine mu cire su daga musulunci ko ba su cikin kiristiyanci ba. Su watsar da sallah, su watsar da azumi, su watsar da zakka, su watsar da dokokin Allah, suna kiran kansu da sunan musulunci, da Ahmad da Ibrahim da Ishaq da Yunus da wale ne, amma su suka kowa faɗa da dokokin Allah kuma na musulunci, sai mun kawo abin da muke so mu yi kenan, ba wai sai sun zo sun shiga ba. To in ko wannan ne sun fi nasara ko ya? Kaga ɗan musulmi na kin musulunci, ɗan musulmi baya son a yi masa maganar dokar Allah ba, hukunci da ya tsana irin dokar Allah. Dan musulmi yana ganin alfaharinsa shi ne ya san tarihin wani shahararren mawaki a Amerika, ko wani shahararren dan wasan ƙwallon ƙafa, ko wani dan wasan gargajiya, ko wani wane ne, wani kafiri, wani tambarare, amma ya san tarihin sahabin annabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'ina, da dai tarihin Imam Malik ibn Anas bai sani ba, ko baya jin na kasa ne dan bai sani ba, dan wannan baya cikin abin da ake kira wayewa ko sanin ya kamata, wayewa ko sanin ya kamata, sanin waɗansu shahararrun arna a duniya wanda suka fara rubutu kan abu kaza, suka fara abu kaza kan kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, wani bajinta da suka yi ta arnantaka irin tasu, ya san wannan shi ne ya waye. Dan Allah, wannan ba an ci nasara a kanmu ba, ba an ci mu da yake ba. Da haka kullum muke kira ga ƴan uwa musulmi cewa mu watsar da harkar ilimin boko, wannan ba shi ne warware matsalar mu ba. Ilimin boko daban, amma abin da ya kamata a fahimta shi ne fitsara ta yammacin Turai kuma ita kuma daban, rashin mutunci daban. Kar mu ɗauka sai mun kafirce mu Allah, sai mun ki Allah, sai mun ki Annabi, sannan za mu iya boko. Kar mu ɗauka kuma rashin kunya da shan giya da zinace-zinace da sace-sace da fitsara da zukar tabar wiwi da shakar shirye-shirye, wannan kuma shi ne boko, shi ne English, shi ne mathematics, shi ne biology ko chemistry. A'a, waɗannan ababen daban, wannan kuma fitsara ce daban, ita sunanta fitsara, rashin kunya, rashin mutunci. To mu bambance su da juna. Idan na sa rigata ta mutunci da hula a kaina, da rawani, in ma da rawani din, in na sa rawani, in ma ban sa rawani ba, na sa hula, na sa rigata mutunci wadda ta rufe suturata, ta rufe al'aurata, shikenan sai in karanta turanci ya ki shiga, ko in zo karanta wata formula ta mathematics ta ki shiga, kawai dan nayi laifi, nayi sallah guda biyar aini, sai in kasa fahimtar wannan?
to amma sai wani ya dauka cewa rukunin zaman ka dan boko ta tattan dan jami'a rukunin zaman ka dan boko ba ka sallah ka tattan dan boko kina ka sa wani duniya tsami ya abin da yana suranta al'auraka imamu tace ta fito ga tsarariyarta gashin kanta a waje sharafanta a waje dama kanta a waje komai nata a waje kafiyatul ariyat da manzon Allah ya ce gadi da tubafi amma tsirara take ma'ilatul muminat da manzon Allah ya ce iri biyu cikin ƴan wuta a yanzu a zamanin na bangan su ba nan gaba ne za su yace nau'i na farko waɗansu mutane sun rike sanda suna ta dukan bayin Allah malamai suka fassara da cewa su ne azzaliman masu mulki su sace kuɗin talakawa su kyale talakawa ba ruwan sha babu hanya mai kyau ba wutar lantarki babu ilimi na firamare babu ilimi na abin nan babu magani a asibiti babu a kamus ɗin talakawa ba komai sai kalmar babu ko ba su bai duk ya rubuce to mutane na farko kenan na biyu sai ce wani sa'ul kafiyatun ariya mata ga sun tafafi amma tsirara ma'ilatun munilat ma'ilatun suna tafiya suna rangwada tana tafiya tana canja sunan tafiya don ta ja hankalin duk wanda zai kalle ta in magana za ta yi ta canja murya ta yi wata siririyar murya don ta ja hankalin mai sauraron ta in tafiya za ta yi ta rinka tafiya kamar tana taka sufurin don ta ja hankalin wanda zai saurare ta ma'ilatun kenan mumilat su suna wannan ɗabi'ar kuma su koya wani wannan ɗabi'ar manzo Allah ce wallahi la yajiduna rihal janna kamshin aljanna ba za su zuba masu irin wannan ɗabi'ar to abin da ba su kamata mu gane kenan lalle mu zabura ƴaƴanmu su yi karatun boko don mu samu dukkan abubuwan da muke bukata na waɗansu bukatu na rayuwa mu samu sakamakon da dama da za su taimaka mana a fagen rayuwa wanda su ne gishirin tafiyar zamani a yau to amma lalle ne mu tusa musu tarbiyyar addini su karanci Qur'ani su karanci hadisi su karanci tarbiyya ta gari da al'adunmu da kalshatunmu amma ba zai su ɗauko kalsha ta Bature da rashin kunya na Bature ba wannan ba daidai ba ne ba wannan ba shi ne boko ba boko daban wannan fasahar kuma daban ina ba ta an fahimta. Wadda katirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara da yawa daga cikin ahlil kitabi sun gurace ina ma su mayar da ku kafirai bayan imanin ku hasadan min indi anfusihim hasada suke muku hasada ce daga wurin su daga zukatan su min ba'di ma tabayyana lahum alhaq bayan gaskiya ta bayyana gare su cewa addinin ku shine gaske nasu din ba gaske bane ba sun riga sun fahimci haka fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allah bi amri fa'afu kude kuyi afwa wasfahu kuma kuyi rangwame hatta ya'ti Allah bi amri hatta Allah ya zo muku da al'amarin sa inna Allah ala kulli shay'in qadir Allah mai iko ne akan komai kalmar fa'afu wasfahu malamai suka ce an shafe ta da ayar da take magana akan jihadi dan Allah ya ce fa idan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum faqduhum واحصروهم وقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم ساجرون ayoyin da suke maganar jihadi sun shafi ayoyin da suke maganar ayi hakuri ayi rangwame in dai wajen mu'amalantan kafirai ne waɗansu malaman suka ce a'a ba wai sun shafe su bane gaba ɗaya amma sun rage musu faɗi ne dan har yanzu idan ba a kai marhala ta jihadi ba musulmai ba su kai wani mataki da sa iya yin jihadi ba kalmar fa'afu wasfahu tana nan kuma har yanzu ko da sun kai ƙarfin za su yi jihadi ba da zarar sun samu ƙarfin jihadi ba ne za su yaƙi wanda ba su ba sai sun fara gabatar da kira sai sun yi wa'azi sai sun faɗakar ta yadda maganganunmu da ayyukanmu za su kwaɗaitar da wanda ba mu ba ya yi sha'awar ya zama mu gaskiyarmu da riƙon amanarmu ta ja hankalin wanda ba mu ba ya yi ƙoƙarin ya yi sha'awar ina ma ya zama mu to wannan shi ake bukata marhala ta farko sai an yi da'awa sai an yi wa'azi al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar inna Allah ala kulli shay'in qadir sai lafi wa aqimus salata wa atuz zakah wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallah إن الله بما تعملون بصير وبنجد سوى قيم الصلاة كتير بصلاة وآتوا الزكاة كما كباير بزكاة وما تقدموا لأنفسكم دكم أبين لكم قباتر ودكاة ونمكو من خير نوان دنجن الخير سواء يا زمكة أنكو من يوى تجدوه عند الله ذاك ساميش أولين الله
ubangiji ta'ala baya tozun fuladan wanda ya aike inna allaha la yudi'u ajra man ahsana amala inna allaha bima ta'maluna basir ubangiji ta'ala bima ta'maluna dangane da abinda kuke aikatawa basirun mai gani ne yana ganin ayyukan kowa kuma zai bada lada gurgurdan aiki din sai ce waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالوا سوك لنكتوا واتو يهود النصارى لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى باب واند ذي سيداء الجنة وان ديك بيهود ينفو بنصاري واتو يهود سنفة أهكا سكتي لن يدخل الجنة إلا من كان هودا نصارى كما سكتي لن يدخل الجنة إلا من كان نصارى to sai Allah ya jula ce labarin ne ba mu gaba da yawa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan ba wai sune suka yi tarayya da juna ba suka ce ba mai shiga aljanna sai bai yahudi ko ba nasari a ya ai bai yahudi bai diba da krista ba krista ma bai diba bai yahudi ba ina ba dan fahimta kowa yayi da awarsa ne a karan kansa zaka fahimta ka idan ka koma asar din da aka rawaito daga abdullahi dan abbas wanda ibnu abi hatim ya rawaito shi cikin littafin tafsiri yake cewa lamma qadima ahlu najran min an-nasara ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da mutanen garin Najran cikin Kirista suka zo wajen manzon Allah a tatkum ahbaru yahud sai manyan malaman yahudawa su ma suka zo wajen fatanazu inda rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya kasance sun yi jayayya sun yi musu da juna a wurin manzon Allah wannan yace da wannan kaza wannan yace da wannan kaza dai zuwa karshen asar din ma'ana dai kowa bai ga da kowa ba shi da abin da nake so in kai gare shi dan haka magana su sun fada ne a ware amma Qur'ani ya dinkule ta lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara allati tilka amaliyuhu wannan gurata guratan su kenan na zuci kun kace da su hatu burhanakum ku kawo dalilin ku mana ku kawo hujjar ku in kuntum sadiqin inda gaske ne cikin wannan da'awa da kuka yi bala abinda kuka fada din nan ba haka bane ba man aslama wajhahu lillah dukkan wanda ya mika wuyansa ko ya mika fuskar sa ga Allah abinda yake nufi da ya mika fuskar sa ga Allah ya bayar da kansa ga Allah gaba daya amma an ambaci fuska dai shine bangare mafi tsada a jikin dan adam anan ido yake anan hanci yake anan harshe yake dake furta kalmar shahada man aslama wajhahu lillah dukkan wanda ya kadaita Allah ya dayanta Allah ya mika wuya ga Allah wa huwa muhsinun yana mai tauhidi shi da al-ihsan din wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun wa tauhidi kenan falahu ajruhu inda rabbih to wannan yana da ladan sa a wurin ubangijin sa wala khawfun alaihim wala hum yahzanun babu tsoro ta tare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba sallati wa qala fil yahud laysatun nasara ala shay'in wa qala fil nasara laysatun yahud وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم والله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون بعضنا تدكو أنكرتو أثر دقى عبد الله كان عباس نلا بارن جوان كرستو تنجلن لجرال وجمع جان الله باين سنجو سيما لمن يهودا وسكدو سكي جائية أغمى من جان الله فقال رافع ابن هريملة رافع ابن هريملة كو ابن هريملة ما قيد كتجن وكيلا متانا نجران لك تجن كرسوتي سيما يكا اللي يهود يسيد سو ما أنتم على شيء كما سلم يوتن كتفئي وجهد بنبوة موسى وكفر بالتوراة سيما يمسن أن نبتا أنه موسى كما يكافر سوى لتاكم التوراة أكا سوكر كابت ينم فقط سكي دقابات الزنا فقن ونن كوفا نور ونن كدوياء الزلاد عبدالشي فأنزل الله في ذلك من قولهما
sai Allah ya hikaito mana kaulin su wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahud ala shay'in wa hum yatlun al kitab wato yahudu suka cewa krista ku ba kowa bane ba abinda kuke kai ba addini ne na gari ba su ma krista suka ce da yahudu kuma ba kowa bane ba addinin da kuke kai ba addini ne na gari ba an gane ko wadannan suka ce lastum ala shay'in wadannan ma suka ce lastum ala shay'in Allah madaukakin sarki ce wa hum yatlun al kitab su dukan su suna karanta littafi suna da littafin da aka saukar musu in yahudu sun bi gaskiyar littafin da aka zo musu da shi za su gane cewa annabi Musa abdullahi wa rasulullahi bawan Allah ne ko manzo ne na Allah zababbe ne cikin bayin Allah ya kamata su ba da imani da shi littafin kanal injila littafi ne saukake daga wajen Allah su ma krista inda ake sun karanta gaskiyar littafin su da sun gane annabi Musa alaihi salam annabi ne daga wajen Allah littafin at-taura da aka saukar masa littafi ne na gaske shine ma'anar wa hum yatlun al-kitab ma'ana abinda suka yi ne sai mu juna lastum ala shay'in khalafa muktaba ma indahum fi kutubihim ya sabawa abinda ke wurin su a cikin littafin su shine Allah ya hukunta littafin al-kitab kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithl qawlihim kamar haka ne wadanda suke ba su sani ba suka faɗa kafin su alladhina la ya'lamuna wadanda ba su sani ba ana nufin wato ainihin kafiran makka wadanda su ba wani littafi da aka saukar musu ummiyuna ne ba littafin da aka saukar musu sai Allah ce kazalika qala alladhina la ya'lamuna mithl qawlihim kamar haka ne su ma suka faɗa wato suka kushe yahudanci suka kushe kristanci su ma kan tattalin suka kushe waɗannan duk wanda suke kan fata kowa na kushe kowa tsakanin su da shi Allahu yahkumu bainahum yawm al-qiyama Allah zai hukunci a tsakanin su ranar tashin kiyama fi ma kanu fihi yakhtalifun cikin abin da suka kasance suna sabani a kansa sai kai to mana wannan labarin cewa waɗannan jama'u guda uku kafiran makka waɗanda ba su saka musu littafi ba da nasara da yahudu duk kowanne yana ganin dunansa shirme shi kai shine ke kan gaskiya abinda wannan aya ta hikaito mana nan shine abinda aya ta hikaito makamancin sa wato ainihin a cikin suratul hajji da Allah ya ce innal ladina amanu wal ladina hadu was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku inna allaha yafsilu bainahum nan wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah sai inna allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah إن الله على كل شيء شهيد سواء الذي كنت يتكامل بالنسبة أشام بأروي توانا يتوى وانا كذا با أم فإنتكو أمام جنة تكر شيطه كنت يتكامل آية تتبتت لإتا أشام إنا فاتا أم فإنتكو أبن دي كيسكي موشن آية وان دباب سي أنا مولن سيني مجنة ممنية فالكو إن الذين آمن سبو دسو ممنية دكو أنشم كنجوي قداوكو سنساق باموسو سوكو ممنية سنساق باموسو تو الله بي تبتت ده كنتي كنالان تاشي كياما ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيه اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ومن أظلم ونين في ظالم سيابان قصى ممن منع مساجد الله ثمن دوان ديهنا مسلاتا الله أن يذكر فيها اسمه أم بتسونا الله أن أتكي وتعا كما يتقو قلينا أيكي تقلو في خرابها وجلوسي مسلاتا الله ba mafi zalunci a ban kasa sama da wanda yayi wannan an gane ku ulaika irin waɗannan ma kana lahum an yadkhuluha bai dace a gare su ba su ce za su shiga masallatai din illa khaifina face sai suna jin tsoro lahum fid dunya khizyun ana gidan duniya suna da kaskanci wa lahum fil akhirati azabun azim a lahira kuma suna da azaba wadda take mai girma dangane da fassarar wannan aya malamai sun kafi gida biyu kashi na farko cikin malamai waɗanda suka ce ayar tana magana ne akan nasara waɗanda suka yi ƙoƙari suka taimaki buktanassar wani bamajuse ɗan garin babil a ƙasar iraki da yayi nufin yaƙar baitul maqdis yana hannun yahudawa don adawar su kristoci da yahudu sai suka taimaka a wancan bamajuse aka je aka wulakanta ɗakin baitul maqdis ɗakin allah aka hana masu ibada cikinsa aka kori kowa aka yi daidai abin da za a yi ta'addanci a wajen
فشيني الله كيبك إتو لاباري ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وتعافي خرابها سن هنا أعنبت الله أتكم مسلاتين كما سكيك وقالوا روسي مسلاتين أولئك ما كان لهم أن يركوا لها إلا قاتل الله وكان سمع لمسكة وانا آية تنا مجناني أكم كافرا مكا وكان بسكة هنا من ذن الله دا صحابي شجاتك انجر مكا بل لنتنا في صلة أما صلاتين كأبا بل لنتنا في توافي بل لنتنا في سأي هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ مهلة ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيروا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما هذا هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام سنهنا من ذن الله لصحابين سيشقاء تايكن الله سنهنا سيشقاء تايكن كأبا to anan gurin dukkanin su waɗannan malamai guda biyu babban abin da ya jawo sabanin fassarar su shine wasa'afi kharabika wanda dai ya hana a shiga dakin Allah din ayi ibada yana kokarin rushewa ne to menene ma'anar rushewa din domin akwai al-kharabul hissi akwai al-kharabul ma'anawi al-kharabul hissi a rusa masallacin a rusa ginin sa ba a gari al-kharabul ma'anawi ga masallacin amma a mayar da shi kamar wani wurin tarihi an hana mai ibada yayi ibada shima sa'afi kharabi kafaran maka duk da basu yi yunkurin rusa dakin Ka'aba ba a tarihi to amma fa abinda suka yi na hana manzon Allah ya je yi umara lokacin da yazo a shekara ta 6 da aka yi sulhu Hudaybiya kokari ne na rusa dakin Allah ma'ana hana mutane yin ibada a ciki ina fata an fahimta kuma shine Allah ya yi kai to a can cikin suratul fatih kuma allazina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadi ma'kufan an yablugha mahilla shine kuma ubangiji ya ƙara ambatarsa cikin nan cikin suratul baqara da yake cewa menene wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah wato fitar saddun ansa billahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah wato hana mutane shiga musulunci hana mutane su zo dakin Allah su zo su tawafi ko su sa'i ko su je wurin su sallah wannan shine muke girman laifi a wajen Allah sama da kisa da kuke tuhuman cewa wani yayi kisa ina fatan kun fahimta wal fitnatu akbaru min al qatl wato ta fitna kuwa shine kafirci ko shirka ai ta fi girma sama da kisa dan saboda haka kaga kenan al kharabul ma'anawi ila al kafaran makka suke wadancan ku sun yi al kharabul hissi to yana daga cikin mu'jizar qur'ani in ka fassara shi kan wadancan yayi in ka fassara shi kan wadannan yayi in ka fassara kan duka jin cewa ayar ta nufa ta haka dai yayi domin kowanne ɗaya daga cikin bangarorin guda biyu su afi sarabita to sai mu zo kan kalmar ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifi ulaika su wadancan ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifi take ce khabarun ma'anahu al-insha labari ne bai dace ba su ce za su shiga masallatan Allah sai suna jin tsoro kamar labari ne amma ma'anarsa kada ku bar su shiga inda masallacin Allah yake face sai a tsorace sai a firgice sai tare da yarjejeniya ku hana su sakat umarni da ake masu wannan fassara suka ce abinda zai goyi bayan wannan fassara a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai je aikin haji ba ya tura da Aliyu da Abubakar Siddiq da waɗansu sahabbai su je aikin haji ya ce a ba da sela daga yau sai yau Allah ya hujjanna ba'da al-an mushrikun kar wani mushriki da ya kara zuwa zai aikin haji irin nasu na jahiliya wa Allah ya tufanna bil bait uryan kar wanda ya sake zuwa yace zai yi dawafi a dakin Allah cikin tsirara su Ali bin Abi Talib mazajin fama suka bada wannan shelar suka bada wannan notice din kar wanda ya sake zuwa daga bana kaga shine ulaika ma kana lahum an yudkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun a ce a garin su an hana sun abin da suke so ba za su fito su dawafi tsirara ba ba za su fito su yi aiki na gargajiya ba dakin Allah ba ya zama kaskanci ba lahum fid dunya khizyun in ba su tuba ba wa lahum fil akhirati azabun azim ranan ta sun kyama kuma suna da azaba mai girma فسأل الله سبحانه ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وبنجدتو ولله المشرق والمغرب ga Allah madaukakin sarki mahudar rana take haka gare shi ne mafadar ta take mallaka sa ne mahuda din ko mafada dan haka fa aina martu wallo duk inda aka juyar da ku fa samma wajhullah anan ne alqiblar Allah take anan ne yardar ubangiji take wannan aya malamai sun karkasu wajen fassara wadansu malamai suka ce tana magana ne a matakin farko na shar'anta sallah da can da aka shar'anta sallah ba a ce dole ga alqibla da zaka kalla ba duk inda mutum ya ga dama ya kalla tayi sai daga baya ne aka iyakance cewa baitul maqdis za a kalla daga baya aka canza daga baitul maqdis aka zo ana kallon ɗakin Ka'aba matakin farko duk inda kaga dama ka kalla wallahi al-mashriq wal-maghrib idan mun dauki wannan ra'ayin kaga anan wannan aya an shafe su kenan fassara ta biyu fassarar malaman da suka ce wannan aya tana magana ne ga mutumin da alqibla ta fashe masa yayi tafiya sai ya manta ina alqibla take bai ga wanda zai tambaya ba ga lokacin sallah yayi to wannan duk inda ubangiji ta'ala ya kaddara masa ya kalla ya biya nasu a zuci nan ne alqibla ya kalla ya sallah sallah sa kai ko da ko bayan ya gama sallah wani zai zo ce ina ka kalla yace nan sai ayyamma ka kalla ga gabas ai nan ne inda alqibla take sallah sa kai ba wajibi bane mayar in ya ga dama mayar in ya ga dama barta ba wajibi bane mayar ina fata mun fahimta kaga nan bayanan ma ku gando fa samma wajhullah dan madan sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya sai alqibla ta bace musu sai suka yi sabani wani ce nan ce alqibla wani ce a nan ce alqibla wanda suka ce nan ce suka kalla suka yi wanda suka ce nan ce suka kalla suka yi da suka je inda suka samu kansu a cikin salari sun gane yanzu sun fita daga cikin timuwa sai suka ga shi su dukan ba wanda ya kalla alqibla suka je suka faɗa manzo Allah manzo Allah bai ce kula ba shikenan ta tafi fa aina ma tu wallo فتم وجه الله ان الله واسع عليم ده هكا duk inda ko kalla duk dai ne ra'ayina uku ko fassara ta uku fassarar malaman da suke cewa ayar tana magana ne akan mutumin da yake yin sallar nafila akan dabbar abin hawa hadisi ya tabbata cikin sahih muslim manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar nafila akan abin hawa sa duk inda dabbar ta kalla wajen tafiya in zai bude nafilar zai tsaya ya bude ya fuskanci alqibla daga nan sai ya saki akalar dabbar sa akalar raƙuminsa duk inda ya kalla gabas yamma kudu arewa ya halatta in sallar nafila ce fa aina ma tuwallu fa thumma wajhullah inna allaha wasi'un alim ina fata an fahimta to akwai wata magana anan sai ibnu kasir takaitacciya ce ba ta da tsawo amma tana da muhimmanci wajen fassara wannan ayar saboda anan gurin ne waɗansu daga cikin masu san rai suke fassara alqur'ani da cewa ai duk inda kake Allah na nan gabas da yamma kudu da arewa ma'ana ba shi halatta ka tabbatar da cewa ubangiji ta Allah na sama kamar da ya tabbatar kan al'ajin sa sanar da sabon ibnu kasir ne yace ibnu jarir tabari ya ce waɗansu malamai sun ce bal anzalallahu hadhihi al-aya qabla an yufrada at-tawajjuh ila al-ka'bah an farlanta an saukar da wannan aya ne kafin a tilasta mutane kallon ɗakin ka'aba wa innama anzalaha liya'allima nabiyyahu sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu Allah ya saukar da ita don ya sanar da annabinsa da sahabban annabi din anna lahum at-tawajjuh bi wujuhihim li salati haythu sha'u min nawahil masjid wal maghrib ya halatta su kalli duk inda suka ga dama cikin sallah yamma ko gabas li'annahum la yuwajjihuna wujuhahum wajhan min zalika wa nahiya dan ba inda za su mayar da fuskar su kalla akwai wata nahiya ce illa kana jalla sana'uhu fi zalika alwajh wa tilka an-nahiya fa sai Allah yana inda suka kalla din yana wannan bangaren da suke لأن له تعالى المشارق والمغرب دان جبل زي مدن الله لي وأنه لا يصل منه مكان كما قال تعالى دومن الله مدى في كنسل كي باب إن باب سيكو إنا إنا كما قال تعالى كما يدى الله يتي ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا قالوا ثم لمن سكتي ثم نسخ ذلك بالفرض الذي فرض عليهم التوجه إلى المسجد الحرام هكذا sannan daga baya sai aka iyakance cewa ɗakin Ka'aba kawai za a kalla a yi sallah aka soke cewa ka kalli inda ka dama wa fi qawlihi na ibnu kasir ke bayani cewa maganar waɗancan malamai da suka ce wa annahu ta'ala la yakulu minhu makanun babu bigiran da babu Allah Allah yana na ko ina in arada ilmuhu ta'ala in yana nufin ilmin Allah in arada ilmuhu ta'ala in yana nufin ilmin Allah fa sahihun wannan ya zama ingantaccen magana ilmin Allah yana ko ina ko a sama ko a ƙasa
an gane ku fa inna ilmuhu ta'ala muhitun bi jami'il ma'lumat domin ilmin Allah yana kewaye da dukkan abin da ya kamata a san shi wa amma zatuhu ta'ala amma zatun Allah ta'ala fala takunu mahsuratan fi shay'in min khalqihi bayin za ai takattaru a cikin wani halitta sa kace ga ta a kasa a wani wuri kasa mai kewaye da ita ko wani daki na rufe da ita ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira ubangiji ta'ala ya dauka daukaka wanda take mai girman gaske ma'ana ta ga wancan tafsiri na ibn bid'a tun da sai ibn bid'a sun yi shi kuma ahlus sunna sun ba su martani kuma wannan al-imam ibn kasir kenan abul bid'a ibn kasir ba da malamin da yake da san wannan tafsirin ba malamin da cikin malamai karni na 8 ya mutu shekara ta 774 bayan hijiran manzon Allah yau muna shekara 1400 da wani abu ma'ana ya bar duniya kusan shekara 800 baya ballantana ka ce ba wahabi ne ballantana ka ce a wane ne ballantana ka ce wane ne shi kuma tafsirin ibn kasir وانتي شيء أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجاني أولئك آبائي وانتن سوني صلب تمو مقبا تمو فجئني بمثلهم إنك إذا زومن دقيرن سمنا إذا جمعتنا يا جرير المجاني إن وتم حتاتا حتامو كاوم مقبا تا إلى الناوى waƙike da su a tarihi masu kyakkyawar fasara irin wannan ba gurga fasara irin ta ambida ba walillahi al-mashriqu wal maghribu wajhullah duk inda kuka fuskanta anan yaddan Allah take inna Allah wasi'un alim ubangiji mai yalwa ne kuma masani ne wa qalu takhadha Allah walada kafirai suka ce Allah ya rike ta ai an karanta wa qalu takhadha Allah walada kafirai suka ce Allah ya rike ta wannan kalmar guda ɗaya martani ce ga ƙungiyoyi guda uku Kirista da Yahudu da kuma kafiran Makka na Larabawa wa qalat al-yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah kafiran Makka suka ce kuma al-mala'ikatu banatullah da Allah ce qalu yana nufin su duka uku sun ce ittakada Allah walada wa Allah ya rike ta ya hito to magana su kenan sai ce subhanahu to anan rabbi ne sarki ya tabbatar masa ballahu ma fi samawati wal ard shine mamallikin samai da kasa abinda ke cikin sama da kasa mallakar sa ne in kullu mun fi samawati wal ard illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda kullu lahu qanitun gare shi gaba ɗaya suke yin da'a kafirai su yi da'a ala tilas da'a da babu lada awalam yarau ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayyau zilaluhu an al-yamini والسمائل سجدا لله وهم داخرون إن ورمتون كويا كويا سودة سافي في تايوى الله سجدا ديما تيوى الله سجدا كوشي يأيكي دقن دنج كنسا كل له قانتون بديء السماوات والأرض سيني يكا يجيها للتسمى دكسا باتارد يجا سمتل أول منبا باتارد يا كوي كويا أول منبا سيني بديء السماوات والأرض وإذا قضى أمرا الدنيين فنزلت الدونا الأمري فإنما يقول له كن fayakun to yakan cewa abin kasance ne sai abin ya kasance abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alaikum